Alaƙar ƙasashen IAS da kuma ƙasar Rasha tana ci gaba da ɗaukar wani sabon salo. Kamar da yadda kuka sani a cikin wannan makon ne, ministocin harkokin wajen ƙasashen haɗin gwiwar IAS da kuma ƙasar Rasha sun ka gudanar da wani babban taro a babban birnin Yamai. A wannan taro an tattauna batutuwan tsaro, yaƙi da ta'addanci, bunƙasa tattalin arziki da kuma ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen. Haka kuma shugaban ƙasar Nijar, Janar Abdurrahman Chani, ya karbi ministan harkokin wajen Rasha, Sergei Lavrov, da kuma takwarorinsa na IAS a fadar shugaban ƙasa. Ku kasance tare da mu domin jin cikakken bayani da kuma abubuwan da aka tattauna a wannan babban taro na musamman. Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Inda za mu gabatar muku da cikakken rahoto na musamman akan wannan babban taro. A ranar 8 ga watan Julai na shekara ta 2026, birnin Yamai ya karbi bakuncin zaman tuntuɓa na biyu tsakanin ministocin harkokin wajen ƙasashen haɗakar IAS, wato Niger, Mali da Burkina Faso tare da tarayyar Rasha. Ministan harkokin wajen Niger, Bakari Ya'u Sangare, ya bayyana cewa wannan zama na biyu ya zo ne domin ƙara ƙarfafa haɗin gwiwa da dabarun da ke tsakanin IAS da kuma ƙasar Rasha. Ya ce wannan taro wata shaida ce ta aniyarmu ta gina tsarin duniya mai adalci, daidaito da mutunta ikon kowace ƙasa. Ya ƙara da cewa ƙasashen IAS da Rasha suna haɗuwa ne bisa ginshiƙin zaman lafiya, tsaro, ci gaba da kuma mutunta dokokin ƙasa da ƙasa. Bakari Ya'u Sangare ya bayyana cewa an duba irin ci gaban da aka samu tun bayan taron farko, inda ya ce an samu nasarori a fanni da dama, musamman ƙarfafa rundunonin tsaro, sa hannu kan yarjejeniyoyi da dama, gudanar da manyan ayyukan jin kai, musayar manyan baƙi tsakanin ƙasashen. Ya kuma jaddada cewa a yau Rasha ita ce babbar abokiyar haɗin gwiwar IAS wajen yaƙi da ta'addanci a yankin Sahel. Sannan ya bayyana cewa matakai na gaba za su mayar da hankali kan samar da rundunar tsaro, cikakken dogaro da kai, ƙarfafa tsaro, iyakoki, amfani da albarkatun ƙasa domin bunƙasa tattalin arziki. A nasu jawabin, ministan harkokin wajen Burkina Faso, Karamoko Ishen Mare Traore, ya ce tsarin haɗin gwiwar da aka tsara zai zama babban ginshiki wajen tafiyar da hulɗar diflomasiyya tsakanin IAS da kuma ƙasar Rasha. Ya ce ingancin haɗin gwiwa bai tsaya ga daidaituwar ra'ayi kawai ba, sai ya samar da sakamako da zai inganta rayuwar al'umma. Shi ma ministan harkokin wajen Mali, Abdullahi Defo, ya bayyana cewa Rasha, saboda yadda take ci gaba da marawa IAS baya, ya bayyana cewa duk da matsin lambar daga wasu ƙasashe da yada labarai da suka karkata, Rasha ta ci gaba da kallon halin da ake ciki a Sahel cikin adalci da gaskiya. Ya ƙara da cewa haɗin gwiwar da Rasha bai tsaya kan tsaro kaɗai ba, har ma ya shafi kasuwanci, tattalin arziki da ci gaba. A nasa ɓangaren, ministan harkokin wajen Rasha, Sergei Lavrov, ya bayyana cewa wannan taro zai taimaka wajen ƙarfafa haɗin kai da cimma manufofin tsaro. Lavrov ya ce mun haɗe wajen gina tsarin duniya mai ɓangarori da dama, tare da yaƙi da duk wata alamar mulkin mallaka ta zamani. Ya kuma bayyana fatansa cewa haɗin gwiwar Rasha da IAS zai ƙara ƙarfafa ikon ƙasashen Sahel da kuma dangantakarsu ta diflomasiyya. Bayan taron, shugaban ƙasar Nijar, Janar Abdurrahman Chani, ya karɓi bakuncin ministan harkokin wajen Burkina Faso da Nijar. Daga bisani ya gana tare da ministan harkokin wajen Rasha, Sergei Lavrov, inda suka tattauna batutuwa da suka shafi ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin Rasha da IAS. Har ila yau, shugaba Chani ya sake yin wata ganawa ta musamman da Sergei Lavrov tare da mataimakin ministan harkokin wajen Rasha da jakadar Rasha a Nijar. Waɗannan ganawa sun gudana ne tare da halartar ministan harkokin wajen Nijar, Bakari Ya'u Sangare, da kuma daraktan fadar shugaban ƙasa, Dr. Sumana Bubakar, da kuma mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkokin diflomasiyya, Ambassador Illo Adani. Masu kallo, wannan taro ya sake nuna yadda haɗin gwiwar IAS da Rasha ke ƙara ƙarfi, musamman a fannin tsaro, tattalin arziki da kuma diflomasiyya. A ɓangaren wannan taro ne aka sanar da cewa wannan minista na ƙasar Rasha ya zo da wata takarda wadda take nuna cewa ana gayyatar shugabannin ƙasashen IAS wajen wani taro da ake gudanarwa tsakanin Afirka da kuma ƙasar Rasha.
inda aka gayyaci shugaba Janar Abdurrahman Chani na ƙasar Nijar da kuma Assimi Goita na ƙasar Mali da kuma Ibrahim Traore na ƙasar Burkina Faso wajen wannan gagarumin taro da za a gudanarwa a ƙasar Rasha. Shin menene ra'ayinku? Kuna ganin wannan haɗin gwiwa zai taimaka wajen samar da zaman lafiya da ci gaba a yankin Sahel? Ku bayyana mana ra'ayinku a cikin komentar, amma kar ku mance idan wannan ne zuwanku na farko a wannan channel ta mai albarka, muna mai roƙonku ku daure ku danna bidiyon nan like sannan ku danna subscribing da alamar ƙararrawa tare da bayyana mana ra'ayinku a cikin komentar. Mun gode sai kuma lokaci idan Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum.